so akwai wuya musamman ma rabuwa da juna. Ki mini alkawar duk rantsi kar mu manta juna. Na shiga mari na ga garari dan na ga ta kaina, da na yi yunkuri sai kawai jiri har na manta kaina, da na yi haƙuri ko addu'a sai na samu kaina. Ƙauna sanadi ita ce haɗi tun muna ƙanana, na yi gargaɗi har nake faɗi mun rike amana. Mu damke alkawar duk rantsi ba rabo da juna. In har na tuna sai na ɗanɗana zugi a jikina, ta bar guna dole dangana zan saka wa raina. Ai mutuwar uba ce sanadi na rabo da juna. Farkon haɗuwa mun zama uwa ɗan uwa na juna. Mun yi shakuwa tun a unguwa ko gane batuna, har ban ganta ba kwana ɗaya akan ji tausayina. Na yi zulumi kullum ta gumi sai gumi jikina, zuciya ɗimi rai ta kunkumi Allah ka ji kaina. Tun ina ƙarami nake da kwan soyayya a raina, mafarki nake mun rabu da ke na gane kurena. So ya turnike ina zan fake dan na cece kaina, yayyanta sun faɗan ba zancen mun mallake juna. An yi alkawar kuma gardagar aka bar batuna, an kai ta Nijar 'yan uwanta har da cin zarafina. Amma ni na sani masoyiya baki cin amana. Yau na tabbata banda mafita a so har da ƙauna. Ba ni san bata sai na tarkata batun so na daina. Rashin ki na sani ba sauƙi za ya taɓa raina. Na yi ƙudiri za na bar gari in kama gabana, sai ne nazari akwai haɗari in bar 'yan uwana. Yanzu na gudu ne ya ce da ni kar na bar jinina. Duk na rikice na sakwarkwace ya zanyi da raina. Zan yi baka ce kan batun mace ko ji ƙudirina. Allahu Rabbana ka sauƙaƙa raɗaɗi a raina.